Jaruma Nafisa Abdullahi ta yi ƙirarin cewa za ta fita daga addinin Musulunci matuƙar har mutane suka ci gaba da takura rayuwarta da magana aure. Sai dai mutane da dama suna cewa anya Nafisa Abdullahi a wasu lokutan tana cikin hankalinta, domin wani furucin nata ana ganin tamkar ma a ce ba ita ta faɗa ba, tamkar kawai wani ne wanda baya son ta yake ɗauko maganan nan yake tilasta ta ya ce dole sai ta faɗa. Wasu kuma suke zargin irinsu ne suke karɓo tallan wata ƙungiyar daga can gurin Yahudawa su ringa zuwa don su saɓar da mutane na daga su daina yin daidai a rayuwarsu. To, wannan dai ra'ayoyin mutane ne da dama, musamman wayanda suke rayuwa a cikin comment. Ba faɗa nake yi da addini ba. Akan me zan yi faɗa da addini? Why? No, for real. Why? All the things that I say or I've been saying, they are my opinions. It's how I see things. The fact that na ce idan na ga dama zan yi aure ko na ga dama ba zan yi aure ba, that's my opinion. But then ban ce kar wanda suke so su yi aure kar su yi ba. Nope. I have no business in what you do a rayuwanka. Ban ce wai aure ba shi da kyau ba. Ban ce wai all It's so funny. No, I did not say anything. Whatever it is that I said it makaina. And you know one thing, kuma, social media, it's nice, it's good, but it's poison. Social media, it's something, it's not even real, in ka zauna ka duba ka gani, because duk wannan hayaniyar, duk wannan maganganun da ake yi, even ni kaina, to be frank. Sai dai jarumar ta baranta kanta daga abin da ake zarginta. Idan kuka yi duba da wannan bidiyon da muka sa muku yanzu nan, ta ce ita ba wai musuluncin ne ba ta so ba, sannan shi aure ai bai wai zama farilla ba ne, a'a sunna ce ga wanda yake so da kuma wanda da rabansa a ciki. Ita dai abin da ba ta so a ci gaba da zagin nan nata, kuma duk akan aure. Yanzu ku a ganinku, Nafisa Abdullahi ta rasa wanda zai so ta ne, ko kuma dai ita ce ɗin dai ba ta son auren? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora Arewa Plus. Mun gode.